da muna ji abu duk mutum da ya san abin da yake faruwa shekaru 10 da ya wuce a kasar na da kasashen duniya, lokaci ya kai mutum kamar zai kulle kansa ne don bala'in lalace imanin ya wuce yadda ba kwa samani. Mutum bai kiyaye kansa ba zai fada haɗari rashin imani wanda ba zai iya ba. Ku ji abinda aka tura mana kwanan nan, ku ji abinda yake akwai, ku ji yadda wani ina magana addini ne, ku ji abin ya wuce yadda ake tsammani. Ku saurai ku ji, kuna jin hausa sosai, ku ji kawo mun da kaji, ku ji magana, ku ji. Allah ya sa ku ji mangaran da ko? Can kasa yana daidai nan. A'a, dalili ne, kun ji mangaran? Can karshen. Ina karshe? An ji shi, ko ba ku ji ba? A'a, wanda shi mai ji. Kun ji abin da yake fara? Ina cewa ku yi hankuri. Ana sa kafa hujja yi shi yadda yake. In kun ba ku ji ba wani ji, saboda ba ku kada ke karatun ba, wani na waje ji abin da yake akwai. Kana da naka wanda ya fita sosai? A na ya sanya shi ya sa ta ce